So na zo na ce an daina yayin Dauda yanzu wanda ake kan yayi a wakar siyasa Alhaji Tijjani Gandu to shine ake magana mai gidana wato mai mataba sarkin waka yanzu zan zazzage wannan magana duk wani wanda ya kara hada mai mataba sarkin waka da Dauda to ba shi da hankali saboda mai mataba sarkin waka kwata ba sa an Dauda bane ba yanzu zan tabbata muku in dauka tsaya kuma da hujja nake abu na bana yin abu da buraka tabura na farko tunda aka fara waka da yaren Hausa babu wanda ake kallon wakarsa a social media kamar mai mataba sarkin waka bari shigar muku YouTube nuna muku wani abu sarkin waka ne kadai yake da wayannan makallatan a YouTube in dai waka kake yi da Hausa idan ka zo wajen popular din nan yana da waka wannan ta labari na mutum miliyan 15 ne suka kalla idan ka kalli wannan mata ku dauki rami mutum miliyan 11 ne suka gani idan ka dauki wannan Dauda mutum miliyan 9,300 ne suka gani idan ka shiga wannan labari na daina kuka labari na mutum miliyan 8,600 ne suka gani idan ka zo kwadayi mutum miliyan 4,200 ne suka kalli wannan waka bari mu leka shafin Dauda ku gani wakar sa wadda aka fi kalla a duk duniya ita ce wannan wakar ta Aisha viewers ɗinta gabaki ɗaya mutanen da suka kalla mutum miliyan 3 ne sai kuma ta biyin ta Kashim Shatima Kashim Aswaju ita ce mai mutum miliyan 2,800 sai kuma wannan Fatima mai zogal ita ce miliyan 2,200 ku tuna fa sarkin waka fa yana da makallata a waka guda daya mutum miliyan 15 shi fa wannan ku tuna wakar sa wadda aka fi kalla ita ce waka mai mutum miliyan 3 kacal bari a dawo TikTok Dauda ina tunanin a waƙoƙin da ya saki wayanda suka fi kowanne trending ita ce Omologo to gabaki ɗaya mutanen da suka use sound ɗinta gaba ɗaya bai fi mutum 70,000 da something ba mai mataba sarkin waka wakar da ya saki ta ƙarshen nan ita ce wakar sarkin motocin ƙasar Hausa wannan da ake cewa masu san mu so mu ku masu kin mu in kun zo oho wannan waka ita ce wakar mai mataba sarkin waka wadda ya saki ta ƙarshen nan abinda zai daure muku kai mutanen da suka use sound ɗinta mutum ne sama da miliyan 1 da kusan 100,000 nawa gashi nan ku kalla kuma abin da zai kara daure muku kai fa shi fa sarkin waka ko TikTok baya yi wallahi yanzu aka ba shi da account a TikTok wanda aka ce ga account din mai mataba sarkin waka babu wani ne daga cikin masoyinsa zai je YouTube ko ya je inda yake sa waka ya gutsuro ya dora a dinga hawa wannan baya tallan waka baya dorawa a TikTok ballatana ya ce mutane su je su use sound baya yi in dai ga an yi maganar sa a TikTok official mu ne muka yi amma yanzu ku duba Daudan da ya ɗibi yara sun fa kirga yana biyan su kuɗi ba don komai saboda su dinga tallata shi a social media use sound ɗinsa mutanen da suke hawa waƙoƙinsa ka duba ba waƙar da ya saki wadda tafi kowace trending Omologo ita ce fa ta samu use sound mutanen da suke amfani da sound ɗin mutum 70,000 da wani abu amma wanda baya TikTok baya cewa a je a mai tallan waka yana da use sound din waka na miliyan 1,300,000 wakar da ya saki ta karshen nan sannan idan ba mai mataba sarkin waka ba babu wanda kawai wayarsa zai dauko waka yana waya ka yi masa bidiyo ka dora wakarsa wallahi wannan bidiyon sai ya tafi viral shi ko wannan a pejin sa yake dorawa Dauda ya dora yayi talla ya sa mutane su yi masa sound ya sa mutane su yi masa reposting ya sa mutane su yi masa me amma ba zai samu liking din da mai mataba sarkin waka ya samu ba kuma shi ba shi ya dora ba wani ne ya ganshi kamar mutanen da muke tare da shi idan yana waya ko yana wani abu sai a dauka ai samu amma ku duba liking din da yake samu kawai fa waya yake wani lokacin kuma yana zaune haka ko kuma ya gaisa da wani amma wannan bidiyon in ka dauke shi ka dora sai ka tafi viral gashi nan ina nuna muku yanzu wannan fa ba fashi ya dora ba wani ne daga cikin mutanensa kawai zaka ganshi kawai ka dauki wani dan bidiyo kawai shot ka dora ka ga yadda aka tafi viral amma yanzu Dauda zai dauki waka da kansa ya dora a pejin sa amma mutanen da suke kalla gaba ɗaya yan tsirari ne wanda ko ni ne posting ina samun sama da wayannan viewers din ina ta rike kaina bana so na faɗi maganar nan amma yanzu ta kure dole sai na faɗa kun jawo wannan maganar da zan faɗa na dade ina so na faɗa amma nayi shiru amma yanzu sai na faɗa wallahi babu yadda za a yi kaga wanda suke tare da mai mataba sarkin waka wai a layin karɓar shinkafa wallahi ƙarya ne amma yanzu Dauda mutanen da suke hannun damansa wa'anda gashi gasu wai mun gansu wai a layi wai suna karɓar shinkafa ai abun kunya ne ramar giwa ai kunyar daji ne ya za a ce mutumin da kuke tare da shi kana da arziki wai amma wai bai wuce je yana layin karɓar shinkafa ba ko da a ce wannan mutumin naka bai fi karfin shinkafa ba kamata yayi a ce kai ne zaka bashi ba wai a ganshi a wani gurin ana daukar sa bidiyo ana ba shinkafa da naira 50,000 ba na da ina so in yi wannan maganar ne shiru amma mu yanzu mutanen mai mataba sarkin waka mu zaka gani a layin karɓar shinkafa ba shinkafa ba abin da ya ninninka shinkafa girma da tsada da daraja ka ce mai mataba sarkin waka kana so ba zai taba bari wai sai ka je wani gurin kakar uba shi dai zai yi maka wannan abin
yanzu wannan ba abun kunya bane a ce an ga yaronka wai yana zuwa wai karɓar shinkafa, wai kuma yaron naka na jikinka na hannun damanka wai shine wai ake gani wai yana karɓar shinkafa da 50,000 kuma kullun yana tare da kai. Me kake mai kenan? Ba za ka taimake shi ba sai an gan shi yana karɓar shinkafa. Ballantana ma duk wanda yake tare da mai martaba sarkin waka in har suna taron to ka je ka dube shi da kyau, ya fi karfin shinkafa sai dai ya bayar. Ni dai yanzu a tara min wasu mutum guda 100 ba alfahari nake ba, wallahi zan iya raba musu wannan shinkafar da 50,000. Mutum guda 100 dai in raba musu wannan shinkafar ni kaina zan iya. To mu alhamdulillah kullum muna tare da mai martaba sarkin waka, yana ƙara nuna mana muhimmancin mu tashi mu yi sana'a kuma mai da hankali muna yin sana'a kuma alhamdulillah muna samu. Amma a ce wai mutum kuna tare da shi 247 wai amma wai a ganka kana layin karɓar shinkafa da 50,000, wannan wani irin abun kunya ne. Saboda haka in dauka ce za ku yi, na shirya ni kadai ku duka mutanen Dauda ni kadai na ishe su wallahi.